wallahi yin wa'in ke ji. Gaskiya waɗannan mata mai ɗani ba. A zo a bar gida ba komai ba abincin ci. Na ta ma wannan abinci ne. Shi ma wani komai a cikin kwana. Kuma ba lallai ta yi ma. Aiwa albagiri bara yake da koko wa zai bashi noma. Wallahi na iya ciki. Aki yawa ai almajiri Waidi sadaka majiri bara Waidi Kai haƙuri! Waidi Na ce haƙuri! ya almajiri bara Wannan na mayan almajiri ne. Ka yi haƙuri fa na ce. Wannan almajiri ko ɗan takura. Bari da yin je bakin kofar nan. Ni ban ci ba amma shi ya da mai da bara. yawwa ya almajiri bara Kai malam, ni ma ban ci ba amma kuma ya za a yi ga zo ka dame ni da bara. Na baka haƙuri ko wani irin kunne ne da kai. kuma da Allah ko tun ta tsawa da gidan Waidi A wajen ba. ta wahala. Amma jan masifa, Allah Allah da kwanan ka.